Mazi Gonar Waka TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani. Mun gode. On the beat. Ya kamar wasa zuciya cikin ƙasa ce mini ɗabi'unki da surarki har da kyawukin amini sarautar matake na baiwa duka kalbi kin sani farkon gani na da ke kawai kika yi mana kwarjini yar hausawa kyawunki yana rudani yar hausawa birinki yana burge ni ina da yakinin kanki ko ina ne zani ko kina a kasar Canada ko na ce kasar Sudani amma soyayya baki min nisa tunda kina cikin raina hasashe na ya bani ke zaki zamo mata uwar dana babu hayaniya tsakanina da ke soyayya ce an ki kula da ni na kula da ke babbar nasara ce hayya ke ce a matakin farko ke na kira dangon farko cikin aikin yi karko ki zauna da ram hakan nake ba cikin aikin yi karko ki zauna da ram hakan nake zauna da ni a kullum za ki kasance cikin zo dalla minti da kai ya ake ki zo dalla gani nan ina zuwa minti da yanzu ka san me za ba na aran wayan ki ba na aran wayan ki zan bari da ki jira na ana ina dade kawai ki shiga gida ina zo sai ka kiran ki inda kanki kar in ji kukanki ban so kin ji gade na kana tara ne kace kala baby na ce ita ce wannan baby na kana ga hafla da wani ko na ta fulawa ita ne ita za a amfani da kiya sai ke gikin sheka shi mana kaman ya sheka muna soyayya kana ta sheke ne mu sheke soyayya dai abokina ke duk duniyancin naki da bariki ne ba ki taba jin labarin ayi mai doriya ba abokina ni dan bariki ne ke dan uba me kai duk wanda an gansi a wurin ayi mai doriya dan bariki ne ai ka ba da Allah wallahi tallahi bar wasa wannan yarinya wallahi muka da tana so na ina son ta kuma ni ban san da yaudara ba da kace irin wannan shine ta ga fula ta bani shine ta baki fulawa a to yi ke ga kisharin kan sarkin soyayya kai da Allah ka bari karka ce min mutunci yarinya nan tana so na duk duniya ba wanda ke so sama da ni duk duniya ke duk labarin ayi mai doriya baki santa ba na fa kinga ta yaudari a Linnu ta yaudari da mai zango ta yaudari a dogon ja ta yaudari kebi international ta yaudari musubau yamma ta yaudari yamsarif ke barakiji sannan kuma ta yaudari kamal aboki ta yaudari kaka sadiq kaka sannan ta yaudari AA faru
ta yaudari yan faru, ta yaudari Umar UK mai waka sayayya, ta yaudari BZ. To kin ga Kamal Aboki gara wana ka sa mata. What? Umar UK gara na biyu ke ba mu san ko da shi ko Alhaji ya da sai ba mu sani ganin ka tashi ga gida ko da gaske take wallahi tallahi a ni wallahi ringa tana so ai na karbo waya ta bar ni ne kira nan ba ta gani wallahi na san su mutum wallahi ka ake na bai ce sun karbo nan mutum wai ki ga su ko da ai wallahi rin ga su mutum bari mu kira wanda kake gani me zane fusari a kai haba a mai sai ni ne wallahi gaskiya da ba da Allah ba nan bata na kira ba wallahi kira inna lillahi wallahi ina mai ganin bazari kuma gaskiya ne fa na ji kina dan basi tashi fusari banka ni ne mai ganin bazari Allah sake ni mun fara miki gaskiya sai ji aka mai zarnin fitsari wallahi mai zarnin fitsari yarinyan nan har aron mota na ringa yi akan ta ita wannan motar an tuba ta sani ba na dauko na zo gidanta amma ni take ce mai zarnin fitsari kai ba ki sa yi ma ya dariya ban har da bani fulawa mai zarnin fitsari ki gode ma Allah ba sa miki mai zarnin kasi ba ma no. Nazi Gonar Waka TV, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora bidiyo za ku gani. Mun gode.